garkuwan kurma ma gudu ba ne yan fada na kurma ma gudu ba ne yan fada na kurma da namun karfi a ɗan shi ne kaga mutum na garba ce akwai baza ga dangan kai babban mu gare ka kaɗo ko muna sa cikin mota an ce za a yi dambe kuma na kudi ya kamata a ce akwai baza to garba da to yanzu babu ramadan sai kai a ramadan kai a arewa kana cikin semi-finalist na damben mota ka yi garkuwan kuma don kana top 2 shi na top 8 yau da dama ta samu muna son mu ga dambe ban taɓa ganin damben ku da na naira 10,000 don haka ka gai da jamus ba ta kasa Masha Allah, kargaɗe kariya Allah ya tsare. An riga da an shiga tsakanin garkuwan kurma bangaren gurmada da jini ramadan bangaren jamus ina ganin kowane da yana da iyayen gida daga kowane bangare suna kallo su da yadda wannan wasa za ta kama da fatan wasan da ina muku fata ta alheri wanda ya ce wannan wani mai gidansa ya sani ba shi mace da gidan nan ina muku wannan addu'a da wannan fata na alheri kai sama dan ba ya da tsakanin garkuwar kuma da jini ramadan har yanzu ganan dai ganan dai a wannan wasa an shiga wasa ta farko kai yana da kudi abin da daɗi nama da kawa ganan dai ana yi ganan dai ana yi ko ne dai gogaggen dan wasa ne wanda a Najeriya sun riga da sun yi fito wannan yaran daga bangaren gurmada ganan dai ana kai hari ana yi yadda ya kamata tsakanin jidiyo shi da garkon kuma ana buga wasa wadda take ba da nishadi wasa da ake jiran kallo wadda ake gane ne jidiyar ramadan suna nema ta kurmana nema a tsaye da kara a nemi gidan kudi sa'an buga ake suna tsakanin jidiyar ramadan daga bangaren jamus garkon kurmaci ya mai kyau garkon kuma yanda ya riga ya kai wani hari jine ya yi sassan kwantakata abin ba daɗi na marka a tsaye da kara a nemi gidan garkon kurma jidiyar ramadan gane da anai sama an yi masu abin nan sama nan suka alamun shi nan da shirya mata ana wata a duniya wannan wasa da ake yi ta jihar sokoto ya saka ake a gidan sama kan tambayi gane da anai karkade kare kai sama buga ake suna a tsaye da kasa a kai hari da kyau a kai hari Junior Ramadan garkuwar kurmana da ya haɓa farmaki jaba Junior Ramadan wata ta mata kurce kuma ne Junior da garkuwar kurma
daga ko kuma ana da kiba dadi ana yi abin ba dadi na marka garko kurma dafa gare dai Junior Ramadan garko kurma gare dai Junior Ramadan gare dai Masha Allah ya riga da ya amince a shari'a da wanda ba ta aiki tunda lokaci na tafiya bisa gaskiya ya ga tsaye da kafa kada ari ganin da wani kargade kare Allah tsare wannan nan dai Allah tsare fara Allah suka yi da buɗe kare Junior Ramadan a kakkabe haduwa ce wannan wasa tana da muhimmanci a wajen Junior Ramadan haka dai Junior Ramadan kowane abu da wuta garkuwa kurna Junior Ramadan garkuwa kurna jamba Junior Ramadan garkuwa kurna Junior Ramadan garkuwa kurna Junior Ramadan Junior Ramadan garkuwa kurna Junior Ramadan garkuwa kurna Junior Ramadan jamba Musa na garba maganin babban sa sabon garin gobe. Alhaji Baba Gida saba bani samfara kwata. Alhaji Sami Kako bani gidan su bane suwa. Alhaji Suri. Idan ka kara kumi ka ga buzu. Suka ce Allah sawa salar da ta ci lafiya. Tattamar sabon da nasaru. Kallami ofisa mai gidan wani ta karshe tabbatar bi na dan dan da wani masha Allah Junior Ramadan da kuma kari haka dai hukunci yake kuma ga jeren kari ya da hukunci kawai wannan ya ga sake dawowa kai da fara aki mai kawo da kuma Junior ya ga da sa kuma dewa da kurma da kurma Junior Ramadan shi ne bangaren Jamus ko ne da ya gidansa suna wannan gida suna kallon wannan wasa da za ta kaya dafa da haka yaƙi mutum da wasa Junior Ramadan kowanne ga da ne tsakanin gini da shi da garkuwa ana wayo ko bai san da tafa sai an da ana tallata a tsaye Alhaji Junior Ramadan a sai ya da yaji Junior Ramadan a tsaye da annabi gidan kudi dafa na kudi da rantu abin ba daɗi na ma da kawa Junior Ramadan ana da kayan da kamata a kone bangare ina gidansa suna kallo su ga yadda wannan wasa za ta kawa da fata da fara Allah sai fata wasa da kawa da hankali wannan dabba ne kai Junior Ramadan saki a saki aiki kurma Junior Ramadan kurma har yanzu Junior Ramadan kurma da suna kallo bangaren da jawo suna kallo bangaren su goma na nema kone na kallon da ɗan wasa shi ba haka Ramadan a ko kokari kone fita da yan bangaren su fita hanya da haka muna kallo yadda za ta kawo a tsere da wasu kurma ta Junior Ramadan da kuma ta takwas a wasu ka ce a tsere da kai
wato yana ana da ana tura kari ana buwa ba ana tura da kuma ba yana gwada wasu kwakewa amma kakka sake mana haka sajiya mu jakka ne da buɗe uba wa za ka wanda shi ne ke wajika babu mata na wajika shi babu jira kada wanda ya kwani dogon bambam babu masha kowa ya san kowa ya yi babu masha dogon bambam ina mai magana musa da garba maganin babban sabon garin gobe Allah ji babu gida saba bari da kwata ta mamu babu masha ta babba rayuwa kai ma sai ka same ta tafiya bagon washa da mutum ne da ya ce idan ba za ka ba shi waya ba to ka ba shi layin don Allah Allah ji babu gida saba bari da kwata a kai ka ba shi layin Allah ji yin nusa da ba ba da gida bagon washa dogon babba bagon washa ya sake rasa wannan dama bagon washa dogon babba wannan gambe baya da kyau dogon babba bagon washa dogon babba wasa ne wata kowanne ya san kowa dogon babba haka ne ana tarbi da kare Allah tsari ana mai da fudi haka baki mai kyau shiga mai kyau babu kisa tsakanin su babu garkuwa ya riga da ya shirya yana buga dambe kuma suna ba da nishikai a zai da kafa babu garkuwa zai da kafa abin ba daɗi tsakanin da aka garkuwa ke wannan ba dama wane ne wannan na dama kai haka na gudu shafa a samu na ana yi anan ba daɗi na mara kawa sai ya shafi a samu ne da shi da babban garkuwa shafi a sabu da shi da babban garkuwa ana yi shafi a sabu da babban garkuwa har yanzu dan ba ya gani ba ana yi ana sauke lebe ana sauke kwalli gane bane ne gane ya karya tsaron shafa don wasa da shafon a sabo ana yi ana da daga juna ana cewa abin ba daɗi to ana yi karga da kare Allah tsare ranar dambe Allah tsare faduwa Allah ya kawo ta faduwa ko Allah shiga to a tsajira alƙalin wasa ya riga da waɗanda lanzu Allah na da su lafiya yanzu sakamakon da ya iske makan wasa a cikin wannan gida wani bawan Allah ya kira ni Dokon a samu daga ɓangaren kuma sun gode
jamus hani daba mai kallon sabon cido kuramada da kuma sabo Bagi memang siapa masa berada di mana? Siapa yang koma dengan ayah? Asmo, Sindo, Sindo, Asmo, Asmo, Sindo, Asmo, Sindo alam kepada di. Alhaji ya nusa mai agogo hannu sabon juniya gaskiya wani kama da wucin wani sabon juniya daga wani sabon alajiya da hataya hadi da tsakiya Alhaji faru na ga wani ciyama ya yi ciyama wannan bakin jami ba alhaji ba ga babban ba wannan bakin jami na amina a wannan uwa jama'a wadanda za a magada mai mai buga da kiti ko mutu ya aki Kano na dan ta gaya mai da bai tariyama amma dan gaya na mamai da ka ayyo amma lokacin da bai ta gaya da ya kowa ɗiyan gurmada ba sani ba sabo a wai wani ya ce ba ya koma ba ni kuɗi kyauta don dai na dan ta gaya mai banna to ina ya mai so kana rubu kaga dai ba mu kullun dambe kuma ba mu fashin dambe Allah ya yi sama dan mai ganga ga wannan ne ba ta ne je ga babban ba ko wannan dan wasa wannan ya san ne je ga babban ba ko ne ga ban gidan jama'a ka bai sanawa alhaji ya nusa da yan ga sakin jama'a yan samu kudin maji baranta shafanci da ramadan bale yake ya cikin jama'a yan samu haka da batumi da biyu ani kayan nan da yanzu ka fi odan da isa ina maji ina ruwana dan mai ina maji a lokacin na dan ta gaye yana zakar rana ta damban dan zuru gurin mada wasu daukar ni bakin jamun ne ni ce ke shiga daren ta gaye ko ni ana miƙa min na zan bakin jamun ai ni ce wada na jamawa kuma na zan bakin jamun ne kuma da na zuwa ya mai dabe tawama ya buge ali fada kansa ne izge mai ya buge shagon dan rabi kansa ne izge mai a ya buge hazan kansa ne izge mai ya buge sanin matankari kansa ne izge mai ya buge mai barandami kansa ne izge mai ya kase